أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويليها الأرداد kuma masu bin su kishiyoyi. Al'adamu mahalun anillahi ta'ala, rashin farko ya koru daga Allah maɗaukaki sarki. Wal hudusu mahalun anillahi ta'ala, da faruwa ya koru daga Allah maɗaukaki sarki. Wal fana'u, da ƙarewa mahalun anillahi ta'ala, ya koru daga Allah maɗaukaki sarki. Wal mumassalatu, da misaltawa mahalun anillahi ta'ala, ya koru daga Allah maɗaukaki sarki. Wal iftiqaru, da buƙatuwa mahalun anillahi ta'ala, ta koru daga Allah maɗaukaki sarki. Washariku, da abokin tarayya mahalun anillahi ta'ala, ya koru daga Allah maɗaukaki sarki. Wal ajazu, da gajiyawa mahalun anillahi ta'ala, ya koru daga Allah maɗaukaki sarki. Wal ikrahu, da tilastawa mahalun anillahi ta'ala, ya koru daga Allah maɗaukaki sarki. Wal jahalu, da rashin sani mahalun anillahi ta'ala, ya koru daga Allah maɗaukaki sarki. Wassamamu mahalun anillahi ta'ala, wassamamu ma'ana da kurumta ya koru daga Allah maɗaukaki sarki, shine a ce mahalun anillahi ta'ala, ya koru daga Allah maɗaukaki sarki. Insha Allah kenan shahi na 5 ne wannan insha Allah.